اهدنا صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. جماعه مسلمي باي الله ماسو كلمه daga net 2 nini naku abu karim alhamdulillah yo ranan laruba Allah ya kawo mu lafiya abinda akwai dai ni bayan Allah masu kallon mu ka doki phone ka kira dan wanka ka kira abokinka ka kira ummanka kanuwanka surkinka sarkuwanka abokannin zama a sanar da su kaman Abu Karim ya zo kan net 2 net 2 muna a Zongo Junction cikin gida guda alhamdulillah mun gode ma Allah sarki na annabi sarkin sarakai godiya tabbata gare ka ya Allah. Yau topic mu ni da mu discuss coronavirus in Allah ya yarda. Batun coronavirus za mu discuss yaya za mu yi mu sassauta, yaya za mu yi wanga ciwo Allah ya kiyaye mu da shi, yaya za mu yi social distancing da ake fadi wannan, ya za mu yi mu distance da juna yanda za a yi alubanga kar ya yawa ko ku kar ya sabu da jama'a bayan Allah da yawa. Yau wannan topic za mu discuss nji malluma wai maudu'in da za mu yi yau kenan in Allah ya yarda. Isa bayan Allah masu kallon mu zuwa anjuma in Allah ya yarda mun so ku tufa albarkacin bacinku akan 0240 550 899 zuwa anjuma mun bude waya bayan Allah masu kallon mu ku taimake mu da addu'a ku daidaita mu yanda za a yi program ga yi kyau domin program ga muna yin saboda ku iyayen mu mutanen Zango bayan Allah masu albarka ku taimake mu da addu'a da daidaitawa muka yin bai ba ku daidaita mu kuma mun san manya da dama net 2 dai gidan kowa ne manya da dama Ghana duka baki daya kowa na jin net 2 kowa na kallon net 2 even outside Ghana bayan Allah da dama na follow mu daga net 2 in Allah ya yarda. Yau umman mu hajiyan mu assembly woman mu hajiya hubu dili of anko north assembly woman in Allah ya yarda ita zata limited da mu social distancing nan ya ma'anan shi social distance me ake gwadawa da yanda in baka da abin da zaka yi waje kada ka fita waje balle ke da police ko koke da soja ku je ku samu masala la zama gidanka insha Allah ka cika sha kai bauta Allahnka in baka da wurin zuwa ka doki alquranul karim ka doki alquranin ka kai alwallanka kana karatun qur'ani muna kai kara ga Allah ana karatun litatafai qur'ani litatafai mu kai kara ga Allah mu duba jalla sarkin sarakai abinda Allah zai yi muna bayan Allah masu kallon mu kamar yanda nake fadiwa in yanzu ka same mu ni zuwa anjuma in Allah ya yarda mun bude waya amshe ku kira mu kan 0240 550 899 in yaso ku tufa albarkacin bacinku alhamdulillah hajiya humu dili assemblywoman of anko north kenan ta shigo muna a gida alhamdulillah mu da ita da mu yi program yau in Allah ya yarda data limited da mu kamar yanda nake fadiwa social distance da yanda ya kamata mutane bayan Allah a zama gida a zo a raba ma abinci yanda gwamnati ke yi ana zuwa gidage ana raba abinci bayan wannan kuma individuals bayan Allah waɗanda suke taimako domin wannan nan yana da wani abu kadan abincin da mai shi ta yi ko ko mai shi ya yi ya shiga gidage yana taimaka ma bayan Allah kadan yanda za a yi lockdown da aka yi ga zuwa nan gobe ji in Allah ya yarda a bude muna in yaso mu yi mu je inda za mu je mu nemi halalin mu alhamdulillah lokacin da ba halke mu ba Allah na ciyar da mu balle Allah ya halke mu ya kawo mu duniya ya fadi muna wai tunda ya bari bacin mu Allah tunda wai ya bari bacin mu to ya sa abin ya ba mu abin da za mu sa cikin bacin mu in Allah ya yarda domin mu musulmai dai mun san halali muke ci musulmi duka halali muke ci isa nan muke kira musulmi bayan Allah a zama gida ayi roƙon Allah ayi karatun Qur'ani a tamaki president the government His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo irin kokarin da yake yi yana taimakawa gender ministries government officials suna taimaka ma abinci ruwa light gashi nan dai kai kawo
kama inda shugaban kasa his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo the government in shece wai azama gida kudin wuta kar abiya wadansu kudin ruwa kuma kar abiya sam water bills kenan kar abiya inde pipe government pipe na cikin gidanka ka use pipe nan for the next 3 months ba biyan bills light bill kuma wadanda suke biyan an yaye musu wadanda suke da manyan mutanen da suke yi suna biya kuma an raba musu wani abu kada an rage musu kai biyu su biya rabi government kuma ya biya rabi alhamdulillah abinda muke so kenan nan muke kira bayan Allah musulmai masu kallon mu duk musulmin da dai sallah ya kai kara ga Allah ya Allah jalla mu roke ka shugaban kasa his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo irin taimakon da yayi ma kasan Ghana mun gode masa kwarai Allah ya taimaka Allah ya ba president yawanci rai mai albarka gwamnatin shi kuma Allah ya taimake shi bayan Allah kuma da ke taimako bayan Allah Allah ya taimake su in ya so zaman Ghana ta yi kyau alhamdulillah yau in ka duba duniya duka alhamdulillah wannan corona virus ga alhamdulillah Ghana gwamnati the president suna kokari suna gadagudun nasu yanda za a yi wannan musiba da wanga aloba ya wuce alhamdulillah mun gode ajiya Umu Dili assemblyman na Ofanko North kenan ta shigo muna a cikin gida that limited the mu wana buni social distance okay wana buni kar a runguma juna kar a gaida juna kar a zama kusa da juna ana fira ana magana yanda za a yi you know alaka izo tsakanin dan wanshi da dan wanshi aja san da zuwa sanu ka dai ya gida alhamdulillah ya ke kawo a to ga muna ha aja ba izo ba aja this time dai aikin kun gare ba sauki bane Allah ta make ku amin mu make ga o to what about his excellency yes president yes. Be kwana yi be kwana baba na ban tausima to Allah ta make shi nan ga nake so na samu labari bayan Allah masu kallon mu wai mai gidan mu mai gidanmu na kallon mu honorable Kennedy Ohene a Japan yan zango musulmin Ghana mun bashi suna Sheikh Osman Kennedy Ohene a Japan MP a central kenan muna gaisuwa mun gode Allah ya saka masa da alheri aje kafin mu tashi mun bari ki gaida shi ki muna addu'a Allah ya taimake shi domin honorable Kennedy Ohene a Japan ya ba mu airtime both radio television Ash FM in Ashanti region he is the only person ndeyi mu musulmin Ghana isa ken mun gode masha Allah isa honorable Kennedy a Japan mun gode Allah saka da alheri thank you very much aja kuma inda na tabbakin nan bismillah aja wani abu ni social distance to daga farko na gaida honorable Kennedy Japan the aichin bubon da yake yi ina support Ghana da bachi daya da kuma MPP ya gani kuma kan da coronavirus ga yazo ga baban na be kwana ba atache ya kawo PPEs aka ce PP that is personal protecting abinga equipment ya je da shi da dama the major hospitals on the garin ga duka ya je da shi ya baye to inde mun samu irin mutane hakan ga cikin garin Ghana ko da duniya duka kin gani kuma an samu cin gaba to kuma his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kuma na roko kuma kowa duka yayi sallah ayi mai addu'a because baban dai Allah ne ya bamu yangana because Allah shi kuma ne ya san roko ci wanda dai ba ka abu a gan darajanka because ka gani the history of his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya teso uku ko ba haka na bane so uku ci ni Allah ubangiji ya ce yanzu ne roko cin ka na yake asa that time Allah subhanahu wa ta'ala was preparing his excellency Nana Akufo-Addo Dankwa to yanzu Ghana da duniya duka kowa ya san kama yes he is the man kuma Allah ni ya bayan Ghana to yan Ghana ya kamata we should be proud of the president that we are having because ka gani ababe wanda baban na ya aje for us as Ghanaians they to muka ce ni alhamdulillah right from day one kande da ba the partial lockdown I was with the gender minister na was it nana temekanta the aichi left and right front and back ke gari the economic impact on the chicken na ba wasaba but na ji dadi ba batun baba na why we know how to bring back the economy but we don't know how to bring back life so whatever it is na baba ya go da come on
mutu ya afikudi. So ya kamata ye aje the life of human being be first. So one gamu to me down with me. Allah ye bachi minini. Lada. Kuma atabil. Allah wakuba kuma. Allah ye karamuna. Iri wadanga mutani. Kasangana. Kagani batu raba abinchi kuma. Ya jede woni ya ba. Abinga his eminence. The national chief imam. Ya sanka mo chief imam. Shini chungabami. Yanzongo. Yanzu. Ina city enzongo caucus. Alaji Mustafa. Shima ya fara. Ina ashishigo wa. Chicken zongo animu. Ana abamu uncooked food. Diba? Na ya nzama. Nzauna na tunache no babanga. Allah kikara iriminshi. Because imba de chiba. Na waraka nda wadansu mutanini. Da yanzu. Wazen samu nkudi sukena. Wazen samu ajikin sukena. Aka mutu wa koho. Mba mutu bo koho. To iri wanga mutu ya ake. Ana che waka mwam. Ya zama musulmi. Ba musulmi kere neke doka mbuta. 5 times a day, but Alhaji Abudu Andani, His Excellency, Nana Addo Dankwa Akufuado, Muslimini, Allah ni yaba, Muyangana. Ungode kore. Jama masukalomu nini naku Abu Karim muna tarada Hajia Humu Deli, kinen Assemblyman of Ankor North, tana kukari kore tunde lockdown ga yizunga, but ayu kwana ba ite de manyenta. Tana cikin kokari tana taimakawa duk inda da shiga duka tana cikin inda ake shiga ana raba abinci ana educate mutane ana kai kawo ajiya coronavirus so far Ghana mun hit 636 confirmed cases 636 17 recovered fully ki iko Allah 17 recovered and then 8 death mutane 8 suka ji lahira cikin wanga ciwo mutani 66 kuma an testin su na farko lafiya ya zo wai za a koma a testin su na biyu in aka test na biyu duka ya kare to alhamdulillah mun gode kenan yasa muna ga yanda gwamnati ke tattalin wanga program koko wanga ciwo koko wanga aluban da yaso ku muna ga she mu duba kanmu da kyau mu yi zaman gida yanda president ya ce lockdown bakwai biyu kowa ya zama gida koko bakwai uku a zama gida ayi roƙon Allah mu duba abinda Allah zai yi nan gaba shi mu ce ma Allah alhamdulillah amma ajiya in ka je wani wuri in ana raba abinci kaga ana raba abinci ana shiga juna ana mingle juna ana tumakan juna ana gaida juna da su sauransu ajiya muna son mu gane wani abu ni social distance in aka ce social distance wani abu ni social distance yeso mutane mu yan zango suji da kyau to aka che social distance na ba we yan zango kidi because woni mana na adneni ba change ma ya wase the house man ya fini ya fi dan zango so zango akwai Christians who lives in the zango community aka che social distance na kamo gashi na kende ni de ke muna zauninga iya una the virus na woni ban yan baka saboda ni saboda ba mu yi kusa da juna ba amma kin gani an kai sabuwa da abu inda ki bari ba so guda ba ina da karfi in kana raba abinci ko kake da kaya da ki raba ba mutane kin gani muna da wani mentality in ban gudu na yi sauri na kai wazan ba abin ya kare ya bani so ya kamata yi me in cira mutane na duka kin gani that is the culture of what a typical black woman call a man and that is our culture and it has been with us and adjusting now it's very difficult so in kata da ki raba abinci ko da kira ba kaya ki ba mutane kamar irin president the president ke yi nga wallahi kayi magana yanzu kamin ki zo ki gaji kamin ki gani na wadan su ma sun fita baya su zo suna kwashe abinci ta yanzu ina purpose was it na siyasa jama'a duniya his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yasan kamar freedom is never recognized until it is taken away from you by easy but because he is a lawyer and he knows what freedom means so somebody wangani ya aje ababe kamoto na kawo abinchi wanda under father wanda bada faba inya so yetemeke muduka ama be so kuma abin kuma yezu ya yikamo da kara somebody reba abinchi na kuma chiwo na kuma de karu siyasa in aka kawo abinci inguanka yan kwikize ma kofanki yan nadmo so lead aka maka abinci because some the canon aka yi abinci na because in ba kai ba wani ne dai dafa abinci ka maka kuma in
ba roko chi wonde muna achiki ngaba wali ni dey ibaka dafua ye kamiki because some of the roko chi ngani aka cheka mo azama but I maintain the social distancing na iya so woni na de chi wo na woni kare yesa feka good aja mungo de kore bai Allah masu kallon mu ina tare da Hajiya Umu Dili Assemblywoman of Ankor North kenan tana ilimited da mu yanda daida ayi social distance mu gane kuwa muna so mu tambaye ta tagwada muna yanda Ghana government koko yanda president his excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo ke tafiya da wanga lamarin COVID-19 ga ya ta gani daidai shi kenan ko dai bai daidai ba aja na'am bismillah alhaj ni dai daidai shi kenan ki gane abin wanda baka yi sabo da shi ba a ce kamar ki gane muka ce Saudi saboda Saudi shinkafan su na ba starch chicken na an aka sai mutane wai wani shinkafa ke ga shinkafan ba dad because an saba da chin wanda akwai starch chicken ka gane to wannan kenan so ka ci but tun da dai baki sabo da zaman jira ba aka ce kamar a whole month ku zama jira even your mental psyche na be very kai comfortable amma ko mi duka na inda ki doji shi kadan na ke don kenki kin psyche kenki ko da kin yi ma kenki wazi in ya so whatever condition that you find yourself na you will be so comfortable and then you will be okay with whatever that has been implemented so with his excellency Nana Akufo-Addo Dankwa the man yan shi wanda suna zama suna yi wanga duka na because na san kamar his excellency wey ina da mutane da dama kuma gaskiya MPP we have the men and the women as well so kaga ni ko woni measures on the day kawo duka sai ko woni duka yace alhamdulillah daga farko we mi azama jida 2 weeks yi an kawo abinci da babe the next time yazo yayi magana we mi we patrona and reduce aka reduce don mi iya so ya run those transport na asamu ayimi social distancing can reduce passengers na so the president is thinking about what the less vulnerable in the country when mi kuma yazo we no but un shine light the ruwa na do chi bashi water wuku atabil allahu akbar wa woni garida yi akana we know how to bring back the economy but we don't know how to bring back life yanzu kagani baba na ina da ilimi kuma Allah ya kara mai ilimi yanzu an bai ba mutane na wanga ababe duka inda ya ce dai ji da economy na ya bar mutane an aka mutu wa dai zo yayi vote coming 2020 kin san kamar baba ojin eshekai and that is the kind of leadership that Ghana we need and Allah subhanahu wa ta'ala has given us such a man mashallah jama'a masu kallon mu nini naku Abu Karim na tare da Hajiya Umu Dili tana ilimited da mu tana kokari kwarai tunda wanga aloba ya soko cikin Ghana ba ta kwana tana tana nadmu tana janda bayan wannan kuma tana kokari da electoral area ta of Ankor North kenan muka zo mun tambaye ta aje sofa inda wanga coronavirus pandemic ya break cikin Ghana sofa me kika yi ma electoral area ki wani kokari kika yi kika yi musu electoral area ki advising ki the social distancing the temako kadan da kike da shi fadi muna yi so jama'a bayan Allah kuma su koyu to right from the word go natural honorable Cynthia Morrison is an batun yara the matter gender the sanitation that is my passion one gabu bi one ga the organization that is my passion so natural ta Saturday Sunday say ta tra ni we hu na parliament office so na te mu ka ifira to from then na fara right from day one of the akayi lockdown till the ninth day ni the itani hale mu ka te ngwa makafo yi aka ba su na take ya bari na te was it na take day tan su akayi mu so abinchi na ke kuma na do chi wanga platform kuma in go the ma Ghana Chefs Association suma sunyi mu na te me ko kwarai through the gender ministry so na dafua so mun te abinga ngwa makafo yi aka ba su abinchi honorable Ebenezer Nate MCE so honorable Mariama Amui yes so duka so they were very happy because that constituency called that municipality na Greater Accra nga duka that is the headquarters of ngwa makafo yi makafo yi na duka was in Nanisuke apart from that kuma electoral area nawa on the 10th day
Nino, now, not even before that. So for few on the K chicken electoral area, Naduka, not era now bars to vitamin C to boost their immune system. Good. And that vitamin C now from Tobinco Pharmaceutical, the Bedita Pharmaceutical, not the children now bars. Aside that, Kuma, now bar the Abinchi. Aside that, Kuma, now te ram. Naba Mutanina Abinchi Dadama, I've been able to feed about over 1,000 people in my community. Kuma the Rua Kuma Kiagani Beye Kamata Kizama Achrakaba. You have to always be proactive. Communicate with your people. Niya ganga asat now. Na ye wana call Ofankon North COVID-19 subcommittee. Adia Kurina Zua, Ada Banaka Batinki Bakamang Lokachin Raba Abinchi. To aja muna sunki advice duba nanga duba kan screen munga kaga ana raba abinchi mutani sun overflow that's those raba abinchi I don't think is the best. The person is doing well or they are doing well. It's an organization only NGO ni nanga metal organization suka zo za su raba ma mutani abinchi. Good, it's good. Amaji anka duba yenda social distancing na ye na beyi ba is not the best. Beba at all, it's a bay Allah masuka lumu. And they won in a nang, even cocaine the government kei, gender ministries nai, government the country, the suke, kao, MPs nain. Social distance na is very, very important. Okay. You can see, Nanganga, yeah, very bad. It's a very good program, but you know, social distance nang, yeah, very bad. It's a bay Allah masuka lumu. When the case so in ye, Iruanga abu. Ye gani arrangement is ze yi, and one the day ji. Mm-hmm. Ajayda abinchi nchikin gidage, kiosk to kiosk. Waran the past years, Sufita, Suzama wuri nang, inye so, azo ana araba musu abinchi, kamanyi, yenda, wadon suke pak nshi. Fresh food, uncooked one, wadon suna pak nshi. Kaman, muna ada wani video, ma kina atikin, kunje wani angua, kunje kuna distribute abinchi. Mm-hmm. Kina atikin one of the videos in the uke kukari, mun edit duka. Na sende, zua anjuma anke waran. So, Adia, what do you have to say about this social distancing? Make it easy for you. Just here with this screen called the picture and go on the muke kalunga. Just here, day when they need them feed mutanina electoral area. I had the same problem. The same problem. Because people are rushing people for the food. People are rushing. Okay. Come make a change, Jack. The whole community is there. Kagani, when you come on, mention about talakaba. But just in the name that I've been free nade and the whole community nasunzo yankuri jama dunia de bachi daya abinganga is a win-win situation. Muduka, you play your part, I also play my part. He also call me duka, now we all be on the same page. Aga kawo abinchina yankuri kuzama amba kwa because amba sabo de kuba kuma mba wei chi wongaba. Wanini de kaumaka abinchi. Jidanka. Siasa jamaa kuhi ankuri. Na roko nku. Naka kawo abinchi da araba. Kwa waduka yezama. Kwa ya samu. Mbe keke nkaba. The next time kuma kema kin samu naki. Yes. Good. Ajazu anjuma videos muna. Muna di dewa. Muna play. Muna song bayi Allah nde masu. Kukaris, wadon su na nangida agensu. Allah ya basu, masu kudi, de su sawaran su di. They want to help. Esa, muna somu play videos dewa. Aga difference. Social distance na is very important. Yeah. Yende za ayi, akai abinchi chikin gida ge, aba kowa, aka dafa u, ba dafa ba u. Akai abinchi na chikin gida ge, aba kowa, bayi Allah masu kalomu. Aja, she kina fadi, batun electoral area nkise video muna izun. So, ki continue muna orang. Hey, guess kia kinga ni kende president, his excellency, ya abu de fan at the Jubilee House. Kuma, kagen woni nana, ina de chinkafa kotoku guda, ina de mai guda, tin tomatoes guda, mechi na carifin shikina. Ina so, ya support, whatever the president is doing. Among mechi na, be ya ye kei chinkafa kotoku guda na, be ya ye kei Jubilee House. So within my electoral area, within my electoral area now form COVID-19 committee na akwe pastors bistan shi
akwe malame kuma bisanshi akwe youth leaders bisanshi stakeholders so we move we identify houses on there monsan kama sude so yes baamu nso ka baamu mu kuma mu tede chi mu ba mu tani one there ba sude chi and trust me the people have responded and it's so wonderful kama ah so such initiative has been taken by an assembly member because at the end of the day now we know the people who lives in our communities more than any other person who is coming in. So with this now, but from call off mutaninku now use this platform in che aleba kulada kuma kukara abonda kuna yina duka yo wakanga na te run na raba dundu on the bada faba na ba the aged ones in the community. Okay. and they really appreciated it. Good. With some vitamin C kuma with the lorry stations na kuma na azua na basu education about the social distancing because yanzu an reggae petrol so that you can also reduce the number of passengers you will take but in kache kede you will still take the normal passengers that you've been taking you can jide kudi katoka kasamu chiwo so president he knows what is best for all of us so let us all go by the directives of the day. By Allah, masu kallo mu ajiya umu deliki nan assemblywoman of Ankonof tunda wanga outbreak ya happen coronavirus pandemic nga tayi kokari kwarai bata kwana as assemblywoman muna rokan Allah ya ba mu yawanci rai mai albarka Allah ta makita zuwa nan gaba mun je tallace muka dawo insha Allah mun tambe ajiya muna da wurin su videos guda biyu uku da zamu buga in yi so ta educate bai Allah masu kallon mu wannan nan yana da shinkafa ba ga guda yana so ya taimaka ya mai shi da yi koko wannan nan ya dafa abincin nan yana so ya je da shi ya zai yi social distancing da ake faɗi wannan is very important domin wannan nan ko tari kawai in yayi ko tari ma kawai in yayi you have a problem isa inde kana tari zaka tari kai hakan ga inde kana da kada handkerchief tissue kuma ni kai kai tari ka sa cikin in ka kare kai cikin bola yanda za a yi koda kana da wannan ciwo ka yadda shi ciwon nan ba in ya kama ka yana kashe ka a passport bane la in ciwon nan Allah ya kiyaye in ya same ka in ka duba kanka da kyau ka ci abinci ka sha magani ka warke ba wani ciwon da Allah ya kawo shi zo ya kashe mu bane alamarin mu Africans daban ne yanda Allah ya yi mu alamarin mu daban ne da alamarin wadan su isa muna gode ma Allah alhamdulillah muna gode ma Allah yanda Allah ke rika da mu ga muna roƙan Allah Allah ya rika mu hakanan godiya muke domin lokacin da Allah bai halke mu ba ya san mu jalla wa ala sarauta ya san mu balle ya halke mu ya kawo mu duniya wai ya ciyar da mu amma abin da yake so ne mu yi imani da shi Allah mu yadda da shi Allah mu ce babu sarki fashe shi Allah isa jama'a bayan Allah masu kallon mu president the government wai a zama gida an yi lockdown what are biyu I mean bakwai biyu zuwa uku a zama gida in dai kana zaune gidan baka da abin yi kayi alwala kayi ta nafiloli ka doki alquranul karimu kana karatu qur'ani kana gwada ma yaranka karatu kuna fira kuna jare yanda dai za a yi kafin a bude mun sadu da Allah mun yadda da Allah gashi kuma zuwa nan gaba kadan zamu shiga cikin azumi kenan in Allah ya yarda isa mu kai kara ga Allah mu dai mun san Allah ya yarda da mu Allah ya yarda da mu yarda da shi mun san Allah kuma ya yarda da mu isa jama'a bayan Allah masu kallon mu kamar yadda nake fadiwa zuwa anjuma mun bude waya in yi so koda yanzu ka same mu ma zuwa anjuma kaya ka tufa albarkacin bacinka kan 0240550899 yeso ka tufa albarkacin bacinka inda yanzu ka kunna television ka kaya ka same mu kaya ka subscribe ka same mu kan YouTube at Oman FM TV ka duba mu live streaming kan programs duka Oman FM programs inda muke da shi the net su programs inda muke da shi morning show na muna farawa da safe san ka kama mu ka same mu za mu je tallace mu yi sayarwa muka dawo ajiya ta educate mu kadan jama'a bayan Allah ku zama ku gira mu mun dawo in Allah ya yarda assalamu alaikum.
so kallonmu mun dawo Allah ya saka muku da alheri mun gode kwarai wannan lokaci da kuka samu lokaci kadan da kuna kallonmu zuwa anjuma kamar da nake faduwa mun bude waya yusu albarkacin bai Allah masu kallonmu kunya kutufa albarkacin bacin ku kan wanga program aji yana gida a daidaita mu muka yin yayi a daidaita in bai kuma ba a jara mu dai muke son kamar da nake faduwa nan aji social distancing nan is very very important wani wuri na nan in ka je yanda ake raba abincin nan mutane na cikin gidage eja in kana ji na videos nan ka play ba an yi so mu duba yanda wadansu suke raba abinci da yanda wadansu suke line suna karban abinci muna son mu gane difference da ke cikin social distancing nan domin in mutum kana gidanka aka biyo ka aka baka abinci yana da kyau yana da muhimmanci fiye da kaje kai line mutane na birgima kan juna ana line ana karban abincin nan wannan bai dace ba yasa eja ando in kana jin mu kai ka play muna videos nan yesu bayin Allah su duba aji kamar yanda nake fadi wannan mun da ya shigo da yan adawa NDC ina so ki clear wanga wurin nan to yan adawa NDC wai gashi nan dai kamar kan screen mun nan ana raba abinci assemblyman Madina West kenan yana educate mutane about social distance yanda za a yi kar mutane su yi too close a bari yin line ya kamata a je da abincin nan gidage wannan nan yana cikin kiosk bai yi fita wannan nan sofo koko sohuwa ba ta yi fita amma in aka sa abincin nan danye ko da fefe a sa cikin bag abi mai shi gida kiosk to kiosk house to house a ba mai shi yanda za a yi me shi kuma ya gane kaman a sai gwamnati wai a zama gida lockdown bakwai biyu zuwa uku government wai a bar biyan kudin ruwa a bar biyan kudin wuta ga abinci ana bayarwa to bai da need ka kuma tashi ka je kana sai line bai yi ba domin social distance ciwon nan muke so mu rage koko ciwon nan muke so ya fita wurin don so far Ghana ya record 636 muna son 636 ga ya saya wurin in Allah ya yarda ya sauko kasa ciwon nan ya sauko a clash ma wurin sam ciwon nan a clash ma wurin sam ba mu so ma mu kuma ji batun ciwon ga cikin Ghana koko cikin duniya duka Allah ya kiyaye mu videos da kuke kallon ga assemblyman Madina West kenan yana educate mutane social distancing nan a bari kowa ya zama gida an kawo abinci inda dai kamata akai abinci dai tun da president the government shi yace akai abinci a ba bayin Allah ba inda kake duka kowane lungu kake an kawo maka abinci in bread ne an kawo maka in shinkafa da sadi da mai kuma ne an kawo maka isa social distancing da muke yin nan batun shi kenan assembly member Madina West electoral area yana educate mutane eja ando mun gode kwarai mun gode Allah saka da alheri aja muna son mu komo cikin gida aja muna son tunda kina cikin government muna so ki clear muna wanga buhaha domin mun samu labari cewa kaman tunda kuke raba abinci gender ministry the NADMU the KKU as far as you are in government wai ku kuna raba abinci kuna ba MPP sympathizers koko MPP party members when gaskiya ke ciki which well, you know muna so ki clear wurin nan to na gode kwarai na fara da free SHS. Okay. Kanda His Excellency Nana Abudu Andani. Okay. Ya kawo free SHS na. En kate an ce ba kamar ya MPP kreni that is what school. No, all Ghanaians. All Ghanaians. Because yanzu ya zama president of the nation. Kagani. To young NDC. They should just listen to me and listen to me carefully. This is a cheap political point that you want to gain at this time. And Allah will not allow that. Exonator, I like you so much because Nagan Mecheduka in politics without the stigmatization and still you fought to come to the front line of politics. Nasun Batunta. But Yenzude, Gia, below the belt, ya hit below the belt. Because K constituency. How many times did I even see her during right from day one in her constituency? You don't even see her. I don't even see her around. Okay. I've been around there.
from day one to day nine. Okay. And Honorable Cynthia Morrison, the gender minister, that woman is a man. Good. That woman is a man. She doesn't sleep. Marvelous. That woman is a man. But now you're in Chirata 4. In Chirata 10, 1. Humu. Yes, mommy. This, that. Okay. The selfie before Ninchen Dan Tashina, the woman is already there. Mashallah. Talk as an atoll. Gia keka take a feed. Yankaya ye to. Yankaya na. Sunche mega kamo baka omusu abinchi ba. Kuma in the heat of the sharena, when the time when the kisamuki check kamo, kawo political card and ka. Kode wanga to do that identification before kaba mutani na abinchi. Aba, as an atoll. This one there is below the belt. You are a woman. Come again. And let me tell you, the KIS are not the only vulnerable ones in your constituency. Go run again. And it shouldn't be 7 days wonder or 1 day wonder. I want you to continue feeding them. Augment whatever the president is doing now. Because you are the what? The MP of that constituency. So please, please, my sister, my MP, make sure you continue to serve the vulnerable ones in your constituency because the president is doing whatever is supposed of him. So as an MP, augment whatever the president is doing. And in your constituency, the KIS are not only the vulnerable ones in your constituency. There are a lot in which I have the flexibility and the data of your constituency of the vulnerable ones living there. But I'm not going to tell you, as an MP, you should know and know better. You should be proactive. You weren't proactive. So that's the political chip point for the King Asong, Kisamu, now that one, it wouldn't wash. And then to the NDCs, you have nothing to say. Back with the cool one that could because Baba Nade, Allah Yabash, Ili Mikuma, Abu Dekehina, why? It's non-partisan. That is the most reason why Abi Yazo to the what? To the municipal chief executives, to the assembly members, to the NADMO. And here again, Abi Wande, Honorable Archibald Kwabna, the Greater Accra NADMO Director KE. He makes sure he insists and go with the directives of the president. Please, the social distancing, the food is here. Who can be? One day can be. So please, as an actor, with the MPPs and your folks, this one day, you got it wrong. And I know you won't come back again. Go back and correct your history. Please, we know you of doing that. If you want to do anything, augment whatever the president is doing. Because you are all MPs, you have monies. Don't keep it. For what? For elections. If the people are not there, and they are not healthy enough, they can't vote for you. And no, to your understanding, we are sweeping Greater Accra seat all. We are sweeping it. So please, sit back and watch His Excellency and what his children. Good. By Allah, Masukalomu, Nini Naku, Abu Karim, Natarada, Ajia, Humu Daily Kinang, Tana Illimited the Moon, Tana Kukari, Tana Gurugudu Nata, Tunda Wanga, Coronavirus Pandemic, Yesuku Chikingananga, Basukwana. Itamaki na inaga president His Excellency Nana Addo Akufo Addo Nangamuki Megidamu Honorable Kennedy Ohene Ajapon PPE sinde ebayer haka mutani ke tete makawa to kemanda Allah yika Alhaji Hajia Megida Mekudi Allah yemaka ami. What are you doing to help the people, my people in Zongo communities, the Alhajis, the Hajis, those who have it? Mekuche yi kutema kama mutani ayiko kari atema kako shinkafa wamba nga kirishi. Kadafa koko adauri. Ashigagida agi ababayi Allah. Gashina nga temuko kadanka. Ko one bag of rice. Kema Allah ya abaka lada. Jarabta ninda Allah ya kawo munafa. Esa nkema nkai imani da Allah. Tunda Allah ya abaka. Ko bread guda. Nka samunka rara banka shiga chikingina kaba yara. Nsuka chisuka imaka adua. Allah ya karbi adua. Esa bayi Allah masuka lumu 16 regions. Domi yao gana musa mula bari kama mun record 10 regions. Allah kiyaye isa aka tashi aka taimaka domin in ka zama gida baka samu wannan ciwo amma in ka fita cikin trotro cikin taxi cikin bus base baka san inda zaka je wanga ciwo yazo ya same ka ba isa muna rokan Allah Allah kiyaye mu bayan Allah kuma da Allah ya fuwace muku Allah ya muku ami atajiran mu ku taimaka. It doesn't matter what you can do. In kokoni, in shinkafani, in rice watani, in bankuni, in tuoni, kafta anguanka, tiki zangonka, brighten your corner. Where kema you are. Kake, where you are,
brighten there. And you so by Allah so you make a dua. But Ajia, the problem is that now so still ki clear wanga abu. Yen a ya wachiki iska kan radio stations wodan suna magana kaman young MPP abincin da suke raba wannan suna shiga gidage suna ba MPP sympathizers MPP sympathizers how truth it is na son ki hama wuri mo ki clear wuri nan ye fitatkin hankalin mutane it is not true his excellency the president wey gender su dafa abinci su ba kowani gida and then moreover the MPs nan kuma sun take lead with the gender ministries suna shiga cikin gidage suna raba ma abinci it doesn't matter where you are coming from whether you are blue or white so why should NDC come out and say the MPP are sharing food among the party members I mean how true is this it's never true okay. And there is no even there is it's never true kingani enki kai abu so aje ka fiki shigo yankuri na zuwa bari in announce phone lines mu bai Allah masu kallon mu saboda ku muke wanga shirye shirye kunya ku kira ku tufa albarkacin bacin ku kan 0240 550 899 in yeso kutufa albarkacin bacin ku inda akwai masala a duba a jara inda ya jara kuma a daidaita mu mu ci gaba da aiki aja bismillah kafin oh kaman wani ya shigo kan line assalamu alaikum assalamu alaikum to kaman me shi bai ya zama kan line aja bismillah to wannan magana da suna yawo ana fadi kamar ana kawo abinci ana duba party colors before abaki na duka wannan duka kariya ne aje yan kur kamar wani ya zo kan line assalamu alaikum assalamu alaikum hello assalamu alaikum yan kuri in ka kira kan 0240 550 899 ten television kanan just tune it down in yeso kai magana muna jin ka clear ke maka ji mu clear television kanan ka lush kai magana ka ji mu ka fadi abin da zaka fadi manya na ji kamar me shina kan line assalamu alaikum wa alaikum salam yan kuri wani ne ya sunanka yan kuri ni ne direktu ina kira daga abin da ama sama to bismillah muna jin ka to yan musulmi duka da Ghana duka magana da yake damu na zan yi ne Ghana ga manyan mu ana kira manyan abinda manya za su yi su haje su ne yara su koya ranna na gani akufa da matan shi haji ya bada kyauta ba kwalifis ana ce policy nan ba su sai policy da policy ba o Ghana ba su sai policy da policy ba na gina kufa da matan shi yaji ya ba da kyauta ni ba politics ne ke amma na duba mutum ne haka kamu da kufa da bai president ba bai taba ya ba wani ya yi wannan abin nan wani ba kuma nyan nan don kai su sun samu gana kudi ke suna wannan kuma sun sai mutanen da suke ba su kaga magana da muke yi ga abincin da ake kawo ga mu muna nan ga kungu na abinci bai taba ya zo wurin mu ba an kawo muna kenke take away haka zo ka sai anya take away kamar 20 aka sai anya aka mutane suka je suka kirkirbi ka gani ciwon ganda ya zo nan kiri za mu koya ne me za mu rika garin mu na nesa mu sani yadda za a rika garin yadda za a duba mutum ka gani da yanzu muna da wani factory kamar amiyami forest din na kunce muna da factory wurin nan da gwamnati ya yi ya zo wurin nan inda mai tiyayya ne ba mu da mu roko shi gyara muna nan gaba don akwai wake wake sun shi za su yi aiki amma ganiyar ba su duba wannan yadda za a yi a ci kudi in wanda ya ci shi mai jiya wasu waga ya zai ci ni mana ci mun gode kwarai mun gode kwarai ya masama irin wanga muke so a daidaita mu inda problem yake a hamma wurin domin yana complain wai ya masama abincinsu bai zo da yawa ba kamar wani 20 pack aka kawo kenke da fish aka basu ba su samu abinci da yawa ba kamar wani ya zo kan line assalamu alaikum assalamu alaikum kamar assalamu alaikum wa alaikum salam yan kuri wane ne ya sunanka sunana Suleiman daga ina daga Kumashi to Kumashi muna jinka bismillah muna jinka okay to abincin nan dai muna dai ganin abincin nan kan TV ne to
aga ka gani kan TV abinga ana abinga gashi kenan to ko ina ake rawa abincin ko ina ake zuwa da abincin mu ba mu sani ba dan shi yanda kake maganan ai kana tambaya ni inda akwai matsala a gyara ko ba haka nan ne haka nan ne amma at the same time kuma naji kana cewa ba gaskiya bane dan shi ya hankuri ina son da a duba miki dole jara maganan kan nan da kyau domin kaga kowane unguwa ana bayarwa abinci amma indai me bi la Allah bike anguwan ka ba to saboda shi muke wanga program manya na ji tunda bike anguwan ka ba da kaya ka kira muna suna anguwan ka kuma si location nan in yeso manya na ji kaga program muke inga manya na ji gender ministry suke dafa abinci suna ji isa sun taimaka kamar wani yazo kan line assalamu alaikum Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya hankuri wane ne a sunanka? Ya hankuri sunana Inusa daga ina? Isla na Shama. A Shama to, bismillah muna jinka. Batu abinci dai mu muna da gida ne ba mu ji. Ba mu kai TV dai muke dai gani. Okay. Ruwa ma ba mu. A Shama wani nguwa? Eh? Ashama wani nguwa? Island daga Ashama. Okay. Kaman aje ta rubuta. Apollonia ni. Apollonia. Okay, sadan Apollonia. Okay. Okay. Apollonia ni. Okay. Ba lefi. Ya nkuri damu advice ba kai kusa da assembly member kunnen. In yeso akwai shirye-shiryen da aka yi district assembly nan an yi esa an ka kusa da assembly member ka shi ya ilimitar da kai inda za a bi ba ku samu abinci wurin Allah ya yarda ruwa da komi duka mun gode ku Allah saka da alheri god jama'a bayan Allah masu kallon mu ku yi ku tufa albarkacin bacin ku kan 02405508 kamar wani zo kan line assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam yan kurwa ne ya sunan ka Zainab Abdul to daga ina Hello. A shaman. Ama to bismillah muna jinka. Fatima. A kurto go government yana kokari da kai wannan. Yana kokari da kai bayan da ya kama. To. One problem with the idea. Yadi da kika na raba da ababai. Da gaskiya ne ba mu kan wani la abin da alama. Kuma do muna da assembly man. Amma na yin shi kaman dai inda aka fara kaje rabawa abin ba. Wannan labari a sam kaman batun kawo abinci ba wa mu kuma kuma mutane dai wanda kuma kenan nan ga kuma yan mai da gaji yanzu aiki su kai blog na gida ta ya kuma ba abin da kuma da ta mu kuma ba lima matan su su ya da ya zama abin da kuma ya kuri madam da jiran nurin an kuri a tara wannan to mun ji mun ba mu dan wannan labari ko ba tun wannan sai da mai ba kan wani komai alama wanda ke gani Oh. Assembly member. Ya da ya tsawon assembly member. Ba da wannan. To, yayi kyau. Kamar yadda kake fadi wannan, ya hankuri kai kusa da assembly member ka. Ka nemi assembly member unguwan nan. Domin naga aje ta rubuta wani abu. She's going to work on that. In Allah da ta sanar da manya, ko manya kuma na ji. Isa kai kusa da assembly member kan nan. Program da suka yi ka samu labari. Kamar wani yazo kan line. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, kama meshi ya wuce. To, jama'a masu kallon mu, kamar yadda nake fadi wannan, kuma ku kira ku tufa albarkacin bacin ku. Muna tare da Hajiya Humu Deli, Haji 1. Assembly woman of Ankor North kenan. Kama wani zo kan line. Okay, producer na wai last caller nake. Wa alaikum salam. May God bless you and your program that you are doing. Amin. I'm calling from Ashama. Ashama, good. Come on. My name is Abdulaziz. Abdulaziz, bismillah. Hello. The distance, our presence, you know, today for the distance is due for us because we are company workers. Nowadays, we are not going to work again. And they say they are going to share food for us. We are not seeing anything in our community. Now,
if it's not to be the sanitizer that you share for us there, then that one will come to Vietnam and be going to our work. But the food, we are not receiving anything, and we are in the house again. Now at least nobody can go to North again, and we are not in it. How are we going to survive into our future? Please, which area of Ashaman? My brother, which area of Ashaman is it? Old Turaku. Old Turaku. Old Turaku. You don't have food there. They did not bring you food there. No. Okay. They are not giving us anything. Okay. No problem. I think the high rankers, they are listening. So they will come to your aid, inshallah. As far as the government is concerned, they will come to your aid and then sort you out, God willing. Come on, producer, and away last call, Akina. Aja, I'm gonna song ki kibubu gaba. So last call, Aku, or your top producer, and away last call. When I was all Kalan Mudukish. Salam alaikum. Salam alaikum. Wa alaikum salam. I'm good. Wanini, ya sunanka. Hello, I'm good. Fati. Fati de Gaina. I'm gonna go Kumashi. Kumashi, to be similar. Muna jinki, aja, Fati. Low television kinaki magana fati muna jinki ya bi kumasi aba muna mutungala dia luna bismillah muna jinki ya mkuru mubarak abiki take wa mu ba mu gani yo wallahi ba mu gani cikin tv kai muke gani to munji ya kyo ya mkuri inda kuce complain ba ku gani abinci she kan television nan ku ya ankuri ku contact assembly member anguwanku domin gender minister ke wanga aiki fa his excellency the president the government an ciro kudi babban kudi an aje wai a dafa abinci a taimaka ma bayi Allah wanda ba su ya su fita domin government wai zama gida karka biya ruwa karka biya wuta kaka fita isa zauna gida an dafa abincin koko an kawo danyen abinci a raba muku isa ku yi hankuri bayan Allah ku contact assembly members in kuna is very important because they have the information domini nangande ni kinga ban yanzo wurin nan in raba muku abinci amma assembly member anguwanku in kuka neme shi ya gwada muku lokacin da za ka muku koko yanda za a yi kuma ku samu naku bayan Allah masu kallon mu gode muku kwarai Allah saka da alheri aja muna da minti 10 bismillah to kaga ni college na duka kowa na complain batu abinci yanzu through the presidency from the presidency through the gender ministry to the municipalities and the municipalities are being represented by the assembly members the unit committee members and then NADMO they supervise with the distribution of the food. So ko wadu konde ke kalona yezuwa kanga. Ki make sure come on, ki tejidan assembly member ka. Ki find out come on to. Abinchi na mu ngwa mu hakanga ba kawo basiasa yo sada mu samu namu. Good. Yankwe, this is the time because assembly members we are the closest people to our people. Kagani so kwi ku kari ko wadu ka yete wasn't assembly membership. Yanzu abinci na batu abinci da komi dukana kana the problem kata was an assembly member ka assembly member will make sure come whatever your problem is it has been solved so batu coronavirus ni muka zo nanga ayida ma the wonche hanu woni na na ya sanitize o be wonche hanu me be wonche hanu no that is not it ko de ka sanitize ma ya kamata ka wonche hanu ka the sabulu the running water. And the running water. Ki wonche hanunka de chow. Kakare kishare. Nga kwe sanitizer. Kisa. Kokwa. Nka use sanitizer na for 3 or 4 times. Nka ke inda kwe waduka. Ka wonche hanunka. Ki baritaba. Indo anunka. De hanchinka. De bachinka. Kuma. Nda ki kof. Kuma ya nkuri. Kana de handkerchief. Ka yi chale na chikin. Koka. Nda ki sinizi kuma. Nga kwe handkerchief ni ka yi chikin. Mbaki ki da handkerchief kuma ka yi hakanga kai ayi ankure mba ka ba the social distancing na is very important mba ka ba kudi won the president ke bata won na duka ba musamu amfani chicken ayi ankure mu bi the directives na iya so ko mi duka yi fine so before nte na kuma ya ankure bari ngode ma mutaninga yo
the mayor of AMA, Ejesowa, Honorable Ejesowa. Produce an anabani sign, yes, sir. Yaraba, 10,000 nose masks. Yaiku Kariko, them mana, Haja Damata, ma, na go de. Tim Humu, Baba, na Honorable Kende Japon, na go de Kore, Ale Baki Lada. Ami Mungo de Kore, Jamama Sukalumu, Nangada Mudasa Aya, Nini Naku Abu Karim, Alaya da, Ranan Alaruba Kuma Walaka, Kumpa Samemu, Kung Net 2, Alaya da. Mumbaruku lafiya ayyuka na lafiya assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jalil je kai alwala kai sallah salma salim kuje ku yi alwala ku yi sallah antu mun kuna kallo na assalamu alaikum